abokina na iya wanka amma kaga yanzu talauci man ka tutu kaga takalma nan billahi la ilaha illa ba kai ba wanda ya san na kanena ne da dauko kaga su nan na iya wanka dan wanka amma ba ko sisi in ta bagara ta ba wanda ya sani hankali na kwance billahi lazi kai Allah sa mu yo ai dukan wanda ci wai da ma kai ma kana yi wallahi ko dan wannan ka shege abokina kai gane ba wannan kayan ma da kake gani wurin mai wanki da guga na je na aro su takalman nan ma da kake gani na sata ni bari in gama ba ki masallaci ne da dauko su shege abokina kai ka ce ka san harka kai dai kai ba dan hannu ne kai ba asalin ma dan hannun ba ka gane kwanan nan dama na dan rasa kuɗi bayan gidan Abdulsalam nan guraren goma mai sai da kaji na dai gane shi to yau na ga sau kaji cikin akurki da yawa to ka san dama zauri yake aje su to kuma kyaure gidan shi a kari inna lillahi jar Allah mu je mu kwaci amma daga can kan zamu kace sai mu hito ka san kaja da an yi magana la ilaha illallah sai mai gida wanda sai mai gida malam ya aka zaka shigo kawai muna tsakar labari ba sallama ba komi wa yake ya da Allah malam ba haka ake yi ba sai mai gida dama masu kudin nan wallahi ba su da adalci kawai daga kayan ka samu yan tsirarin kudi shikenan kawai sai ka kai hakuri da babu malam kudi na ya muka yi da kai kana magani na daidai ko ina ganin ka ina ban tunanin haka ina ganin ka ba kan ka gaban goma nawa na arama 2000 na ji za ka bani riban naira 1000 ina take ya ai wannan ba riba bane kudin ruwa ne to kudin ruwa ka ganna ina sai da ruwa ne a'a to tunda baka ga ina sai da ruwa ba to ai sai ka bani kudi na ayya sai ka ce ladabin dan tsakon da kake ba shi yake bin ka kuma a kan kudin nan yanzu zai dan yau baudi yanzu zai yau baudi zai je da to shi kenan ai da yake mana tare da a yari muna tare mi zaka yi man ban taba ganin ka ba baka taba gani na ba ko kana bi na kuɗi me yasa ga wani ce shi ni ba kawai kilta shi ne ba ai kai kace man zai fita yau a hitsari ya ce man yana ji da Allah zai je ya yi bawali nan baya da Allah wannan tsaka ji bai da matsala na san shi tare muke kai malam ni fa ba karamin mai kuɗi bane ni raini Dangote na ba shi jari bowa ma da kake gani daga wannan na fara mai irin shusha nan da ake dora a kai mai dan fadin nan tabdi jam ni na bude mai kasuwanci shi kuma mangala yake gani shine mai yawan kyawun gida malam tsaya Allah tsaya yo kwance nake dama a kai matsalar ka bakan to gaba da tun ta tashi sama kamun kaci malam tsara shin wai kai mutum ne koko ba kanka jikin bango kai a da Allah kai nake dama zaune ma nake kun ƙara gyara ma zamana kai sai ka ce mashayin giya ne kai a'a